duk wanda bai sha daga teku na jarabawa ba zai mutu da kishi a cikin sahara na jarabawa. Domin rayuwa makaranta ce, malamin ta ne lokaci, kuma jarabawa ne darussan ta. Duk yadda rayuwa ta maka kunci, karka kai kuka ga wani halitta, kai dai ka dinga maimaita, ya Ubangiji, lallai ni cuta ta shafe ni, alhali kuwa kai ne mafi rahamar masu rahama. Madalla da wanda baya zaluntan kowa, kuma baya gulma ko munafuntar kowa, kuma baya ganin yafi kowa. Tir da mutum biyar, wanda zai raba ka da masoyanka, wanda zai yi magana a bayanka kuma ya yi murmushi a gabanka, wanda zai zalunce ka kuma ya raunana zuciyarka, wanda zai soka so na ƙarya, wanda zai cika jinka da ƙarya. Idan ka so kuɗi, to karka manta da hisabi. Idan kana son gida na alfarma, to karka manta da kabari. Idan ka so halitta, to karka manta da mahalicci.